أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ‘yan uwa assalamu alaikum barkanku da warhaka barkanmu da sake dawowa darasinmu na wato ainihin ka'idoji ko kuma ɗabi'ar kasuwan cryptocurrency. A yau za mu buga wato ainihin misalin wannan ka'idoji guda hudu na Wyckoff wadda muka karanta a darasin baya kan yadda wato kasuwa yake jujjuyawa. Idan kuka duba a wannan candle chart ɗin, wato abin da ya wakana za mu yi bayani, za ku ga ɗabi'o'i ko zagayewa na kasuwa na waccan ka'idoji da muka karanta na accumulation, markup, distribution, markdown, accumulation, shi yake zagayawa a wannan kasuwar. To insha Allah za mu gwada muku shi. Abu na farko, wannan darasin ya kunshi iyakance umarnin ɗaukar riba. Duk da ba lallai ba sabon shiga harkan crypto ya gane wannan yadda ake sanya stop loss da sauransu. Wannan za su zo bidiyoyi da dama da za mu muku a YouTube channel namu, wannan ba damuwa. Amma dai ka san wancan ka'idoji hudu da aka faɗa shi yake gudana akan wato kasuwannin hada-hadan kuɗi. Wato a wannan darasi shine iyakance za mu ga wato abin da muka karanta baya tabbata a aikace akan tarihin candle chart nan da ya wakana, kuma za mu ga wato market structure din ya fitar da wancan ka'idojin. Haka zalika ga wanda kuma ya dan ba sabon shiga a crypto ba, zai karu da abubuwa da yawa ta hanyar yadda ake sanya umarnin daukar riba wato stop loss, make take profit, stop loss take profit. Ba tare da bata lokaci ba, abu na farko bayan mun shiga shiniki a cikin kasuwa, a farkon matakin haurawa ne. In ka duba hoton kaman haka, za ka ga wato wannan gurin inda na zana baki wajen distribution kenan, wato matakin wato ainihin rabawa. To a wannan mataki na rabawa, bayan mun shiga shiniki ko kasuwa misali trading, in a matakin haurawa ne ka shiga sai ya haura har ya je matakin rabarwa, to tun yana matakin haurowa, to a farkon mataki da zai shiga zai fara faduwa wato saukowa, ya gama wato distribution level inda na yi zanen nan, wato ya gama distribution level zai shiga markdown, zai yi kasa. To gabanin ya yi kasa ya zama ka sayar a tsakanin wannan wurare na distribution wato ainihin level, kafin ta kai ga sauka ka sayar da coin naka ka ɗauri ba. Wato yana wajaba kafin alamun saukan ma ya zo ka sayar, ko kafin ma a shiga matakin rabarwa, daga ƙarshen matakin hawa ka iya sayarwa. Hakan nan kuma za ka iya jiran wato ketarewan ƙarya. Akwai abin da ake cewa ketarewan ƙarya spring, gashi inda aka kewaye da jan launi, wato shine ketarewan ƙarya. Wannan zane na kasa shine support, wato guraren saya da farashi ke maimaituwa a wurin, baya ketare shi kasa. Na sama zanen kuma shine resistance, wuraren wato ainihin wannan wuraren saya support zanen kasa, zanen sama kuma resistance, wuraren saidawa wadda in ya je wurin traders suna sayarwa baya wuce wurin. To duk sanda ya ketare wurin, ya ketare layin sama sannan ya yo kasa, to wannan shine spring, wato ya yi break out, da ke nuna maka wato ketarewan ƙarya. Karka ɗauka kasuwa zai ci gaba da hawa, wannan alama ne na wato ainihin matakin rabawa ya ƙare, za a shiga matakin faduwa kenan. Masu shin riba sun shi riba, sun rabawa masu saya a wannan matakin. Masu saya suna saya sai sama bow, sai yo kasa. To karka ɗauka sama da ta ketare layin resistance ka ce an samu all time high, za a sake hawa sama. La, sun gama sayarwa, an ci karfin sayarwa, wanda ba su sani ba kuma sun shiga a daidai wannan matakin, to kasuwa za ta dira da su kasa.
abin da ke faruwa kenan. To a wannan matakin shine wato ainihin mataki na distribution, rabawa. Bayan ya gama matakin markup sai ya zo distribution, ana sayarwa masu saya, wanda suka ci riba suna sayarwa masu saya. Amma wanda ya sani kaga ba zai saya nan ba, sai dai a farkon distribution din zai iya sayayya in ya ga alaman spring wato ya bayyana, to sai ya fita a kasuwan domin faduwa zai biyo baya. To wannan kenan. Amma mafi kyawun fita shine wato ka zama ka iya dogaro a kansa, kana nan live akan chart in za ka yi trading, ka live trading haka. Shine lura da bibiyan wato bayyanan alaman akasi da kuma wato yanayin jikin candle zai dinga fassara maka halin da ake ciki, me za a shiga, faduwa ne da sauransu. To wannan shi zai taimake ka da ƙwarewa da sa hankali, ko kuma ka dinga amfani da stop loss in ka gama analysis naka sai ka shiga harkan gabanka. Idan muka duba farko a wannan hoton, a saman hoton idan kuka lura duk da ƙanana ne rubutun, za ka ga zanen bayanin wato time frame na awa 4 hour na kudin dalar Amurka da CHF na Swiss, wato wannan kudade na Switzerland da Amurka. Nan shine wato za ku ga alaman USDT, CHF a tsawon lokaci na awa 4 time frame. Kun ga inda na yi zane baki, to a nan ne za ku ga yake rubuce. Sannan in kuka duba a ɗayan gefe, in kuka duba ɗayan wannan gefen, za ku ga shi kuma guraren da ke nuna farashi su ne a wannan gefen, wato da ke bayyana farashi. Haka idan kuka duba a ƙasa ga wasu ƙananan rubutu yana nuna date. Wannan hoto da aka yi trading nashi hoto ne na tun 2016 daga watan May, June, July. Shine trading din ya wakana a cikin wannan hoton. Shine wannan da ke ƙasa inda na ja su ne yake nuna ma date din. To bari mu shiga darasin. Wannan hasashen wato wake up bisa abubuwan da muka karanta a baya shi zai wakana nan. Abu na farko ya fara wato ainihin wato USDT da coin na Swiss a matakin rabarwa, wato chart din, candlestick chart din ya fara da matakin wato ainihin rabawa. Idan ka duba da matakin wato rabawa ya fara, number 1 kenan gashi nan. Number 1 na darasinmu matakin rabarwa, wato matakin rabarwa. Shi matakin rabarwa distribution level kenan. Wani mataki ake gamawa kafin a shiga distribution, tambaya. Kaga an gama matakin markup kenan, kasuwa ya hau sama, an shiga distribution, wayanda suka ci riba suna sayarwa masu saya, sai a dawo mataki na gaba. To a wannan mataki na distribution ga zanen spot a kasa, ga na sama resistance, ga candle yana yawo a tsakani ya je sama ya yo kasa, sai ya zo ya ketare resistance level zanen sama, sai ya ketare shi da inda aka yi round ja, wato spring ya yi break out. To tunda ya fitan nan alama ne da ke nuna ma fa matakin rabarwa ya zo dab da karewa, tunda ya ketare resistance. Duk da haka lallai girman volume din kasuwa a wannan lokacin ya ɗau hanyar sauka, wato manunin yanayin kasuwa ko volume na yawan kuɗin, wato yana yin kasa ko yana gajarta tsawon volume na wato ainihin sayarwa. In ka duba ga wannan arrow din, ga volume din, ga inda aka ja hakan nan volume din yayi kasa, kaga yayi kasa. To wannan ke gwada ma break out da yayi
in ka duba volume kuma zai tabbatar ma breakout nan ba wai kasuwa za ta ƙara yin sama ba fa, tunda volume ya ƙara yin kasa, ana sayar da coin ɗin har ya kusa ƙarewa. Kaga kenan me zai zo ya faru? Faɗuwa ne zai zo ya faru a kasa. A matsayinka na wanda ya yi shi a ilmance, ka san kawai lokacin fita ya yi. To da ya shiga ba dai haka kaman zai yi saman daga can baya, ya yi kasa, ya yi sama, ya fita, ya yi haka, ya yi haka, ya sake ya fara sauka. To kaga abinda muka faɗa ya zo ya tabbata, shine za a shiga matakin wato ainihin faɗuwa. To dama volume ya nuna maka ya yi kasa, shine abunda zai saka ka shakka ka ce kai wannan ba ketare wato resistance gurin sayarwa da yi, ba ƙara hawa kasuwan zai yi ba, tunda volume ya yi kasa. Da volume ya yi sama, a ce ƙara hawa sama za ta yi. To balma tunda ka san matakin da aka gama baya matakin hawa ne, ka san ba wata zai yi wuya ya zama wani hawa ne, sai in wani dalili ya gwada a candle. To wannan shi zai tabbatar maka wannan breakout da ya yi na matakin resistance inda na ja, aka yi cycle da jan wato launi wato spring kenan, ya fita sama ya ketare. To ketarewan ƙarya ne, ba wai kasuwa zai ci gaba da hawa ba, alama yake nuna ma ƙarfin abun sayarwan ya zo ƙarshe, kasuwa za ta zo ta faɗi. To don haka ya kamata ka ɗauke shi a matsayin ketarewan ƙarya ba na hawa ba. To mu je zuwa za ka ga abu na biyu, za ka ga wato motsin candle na akasi ya bayyana bayan wancan ketarewan ƙarya, ya ketare zanen kasa shi kuma na gurin wato ainihin distribution rabarwa ɗin, shine a wannan gurin daidai inda na ja, za ka ga candle ɗin ya yi break, ya fita gaba ɗaya. Kaga inda aka rubuta sell, wato kafin a zo wannan wurin ka sayar. To ga candle ɗin ya yi break out, ya fita matakin wato ainihin, ya fita wato ya huda zanen kasa wato guraren saya wato support level. To a wannan alama idan ka ga haka ya ketare haka, to yanzu kam dab ana kan menene, dab faduwa ya zo kenan, sai faduwa wato matakin faduwa ya tabbata. To wannan shi zai tabbatar maka wato tunda ya ketare zanen kasa na wurin rabarwa, to lokacin girman candle ya ƙaru, sai ka sayar da shi kafin ma a zo haka, da kuma dakatar da hasara stop loss a ƙarshen wutsiyan sama na candle ɗin, na candle ɗin guraren rabarwa wato distribution level, wato daidai nan ka riga ka sanya stop loss naka tuntuni. To kafin a zo wannan matakin ka riga da ka sayar, sa'annan wato ainihin ko kuma ka sanya stop loss naka a nan, kafin a zo matakin ta yo kasa ka riga da ka sayar. Wadda wannan ba lallai sabon shiga ya gama fahimta ba, amma a course namu na biyu dalla dalla da kuma aikace a videos zai zo muku, kar ka ɗaga hankalinka, za ka gane gaba ɗaya bai da wani wahala insha Allah. Sai kuma abu na gaba, matakin rabarwa ya ƙare, an shiga matakin sauka, an raba wa masu siya, an raba, ya huda sama, ya yo kasa, ya sake sauka. To an menene, kasuwa ta yo kasa. To tunda kasuwa ta yo kasa, matakin wato rabarwa ya ƙare. Za ka lura da cewa yadda ya gabata, lallai farashi ya fara sauka bayan an sayar da sama da kashi 4 wato 4% cikin kasa da sati ɗaya. Bayan haka za ka ga farawan motsin candle a kaikaice, wato yana tafiya sama kasa a hankali, da ke nuna matakin saukowa zai zama ya ƙare, don ƙarfin faɗuwan ya ƙare. Wato ainihin za a shiga wani mataki kenan, za a shiga matakin menene, matakin wato tarawa accumulation. To kaga candle ɗin yadda yake tafiya a kaikaice, haka, wannan ke gwada ma matakin menene, wato sauka ya zo ƙarshe. Za a shiga menene, matakin wato ainihin tarawa.
wato accumulation. Yanzu kuma traders da manyan masu hannu da shuni za a dawo kan coin ɗin, za a ci gaba da menene sayayya, ana tarawa ana saya ana tarawa. To in ka zana zanen support naka a nan, ka zana resistance a nan don ya baka wato iyakance maka matakin accumulation. To a nan ga candle ana saya yayi sama yayi kasa yayi sama yayi kasa yayi sama yayi kasa. Can sai ya zo ya break out ya fita ya huda layin kasa na matakin wato saya. To wannan hudawa da ya kasa sai ka lura da volume nashi, za ka ga volume ɗin yana kasa. Kenan ana gwada ma ƙarfin saya kamar ya zo ƙarshe. Kaga red line nan yana tabbatar ma yanzu ƙarfin yayi kasa. An saya adadi mai yawan da volume yayo kasa, yana gwada maka menene nan kuma volume babba ya fita, yana gwada maka za a shiga matakin hawa. Me ke tabbatarwa? Da me za ka gane sauka zai shiga shi a baya? Muka ce spring, ya huda matakin sayarwa ya yo kasa, ya huda matakin wato sayarwa ya sake yo kasa, ya huda wurin wato ainihin saya. Wannan ka tabbatar za a shiga matakin faduwa. Haka kuma alaman da zai tabbatar ma za a shiga matakin hawa, coin za ta tashi sama, shine wato ainihin a matakin resistance ta yi sama ta yi kasa, sai ta fara rage ƙarfi tana kasa kasa, sai ta zo ta huda layin kasa na matakin wato ainihin saya wato resistance level. In ya huda kasan nan ba wai faduwa zai yi ba, karka tsorata. Wannan spring wato break out da yayi, karka tsorata, ba faduwa bane, alama ne kasuwa za ta daga sama. Me zai tabbatar ma shine ka duba wannan candle da aka yi cycle green, shi yake tabbatar ma menene kasuwa fa za ta yo sama yanzu, za a shiga wato bull market. To kaga ina diga wannan ketarewan kasa, in naga wannan alama da wannan alama candle ya tabbatar min, shikenan in saya coin din anan. A karka saya, ka jira sai wasu green coins masu ƙarfi sun fita da ke tabbatar ma hawan fa an fara, to sai ka shiga a daidai wajen resistance nan, sai ka yi buy na coin naka a nan, sai ka saya a nan, sai a tashi da kai kana ɗiban riba, ana ɗiban riba har zuwa nan, duk matakaiyan wato ainihin ɗiban wato riba ne. To a nan za ka sanya stop loss naka don kar ya zama analysis naka ya baka ka karya ko ka yi kuskure a analysis. To bayan ka saya coin ɗin a nan, sai ka sanya stop loss naka a nan ƙarƙashin wannan candle price na nan, wato price na nan, daidai wannan price shine za ka sanya stop loss naka, dakatar da hasaranka. Amma an samu akasi, kaga zai sayar maka a wurin robot zai sayar. To in kuma ka yi hasashen daidai, kaga za a tafi da kai bulling sama, bull up, za ka ɗibi ribanka a wannan insha Allah. To matakin wato ainihin accumulation ya ƙare. Da me muke gane matakin rabarwa? Wato matakin tarawa, an tara, kowa yana sayan coin, an tara har an ci ƙarfin coin ɗin, yanzu volume yayi high, za a tafi matakin mark up, wato kasuwa za ta yi sama a ci riba. Shine a ga wato yayi break out na resistance support level, wato zane na kasa wuraren saya, candle ɗin ya huda kasa, sa'annan volume yayo kasa, sai volume dogo babba ya fita, green candle na hawa ya fara, ɗaya biyu, sai ka shiga kai kuma ka sanya stop loss a nan a kasa. Shikenan sai a tafi da kai a ɗibi riba da kai. To wannan shine abun lura da za ka lura, wadda a course namu, cikakken course na financial analysis, za ka koye shi filla filla. To wannan dai kun ga halayya ko ɗabi'un kasuwa, market structure da wake up ya zayyana mana a darasin baya. Kaga ya tabbata a nan kasuwa ta tashi sama, wato ana shin riba, yana tafiya yana tafiya. To bayan haka a matakin wato tarawa kenan, ya tara, an samu wato ainihin riba, za a shiga wato an shiga matakin hawa, kasuwa ta
ya yi sama, ana wato ainihin samun riba. To a matakin hawa za ka ga wato ainihin kasuwa ya tashi sama daga nan, yana ba da riba wadda wato ainihin ya karu da kashi 3.67, wadda hoton ya yi ƙarami ba za ku gani ba. Bayan haka 3.67% kasuwa ya hau. Bayan haka farashi ya fara yin hawa da madaidaicin candle wadda ke nuni akan matakin hawa shi kuma zai zama ya kare. Bayan haka za a lura akwai ketarewan karya. Kaga duk sanda za a shiga wani mataki akwai breakout ko spring, ketarewan karya. Wannan ba distribution ba ne, wannan wato duka mark up ne, matakin hawa sama ne. To me zai tabbatar mana hawa sama ya kare, za a shiga matakin distribution, rabarwa kafin a je matakin sauka? Shine a samu breakout ga spring, inda aka rubuta ma spring da cycle launi, shine wato alaman. In ka zana support naka haka, dole kana zana support and resistance, guraren saya a nan, ka zana guraren sayarwa a nan. Sai candle ɗin ya zo yana tafiya sama kasa, yana ba da riba, sai ya huda sama po, sai ya yo kasa, ya huda na kasa da jar candle, green candle ta huda sama. Wannan ke nuna ma alaman wato matakin hawa fa ya ƙare. Alaman farko shine ya huda zanen sama, sai ya yo kasa, bai koma ba kuma sai ya huda zanen kasa ma da jar candle na faduwa. To daga nan ka san matakin wato hawa ya ƙare, za a shiga matakin rabarwa, ana dinga sayarwa sabbi masu shiga da ba su san harkan ba. To a nan ka sanya stop loss, candle ya yi close a nan, to ka riga da ka fita daga wannan matakin, ko da zaran faruwan wannan, ko daga nan ka riga ka sayar, ka fita a kasuwan, ko kuma ka ci gaba ka sayar, ka kuma dan yi trading naka a matakin distribution. Shi ma za ka iya trading a matakin, amma da kula don kar faduwa ta shiga da kai kasa. To a wannan matakin da wannan hudawa sama da candle, green candle yayi na hawa, to ba wai kasuwan zai ci gaba da hawa ba, sai huda wanda ya alama ne na matakin wato mark up, hawa ya kare. Za a shiga matakin menene? Za a shiga matakin distribution, kuma a rabawa mutane. Bayan an raba sai ta yi kasa, down. To wannan shine ka'idoji 4 da muka karanta wato a baya. Me zai tabbatar maka wannan matakin abin sayarwa ya kare, karfin sayarwa ya kare, za a shiga matakin hawa ya kare? Shine wannan arrow candle yake nuna maka. Duba volume na kasa na karfin, adadin kuɗi ke ciki, za a ga ya ɗan yi kasa. Tunda kasa kaga ba hawa sama zai yi ba, wannan ana nuna ma ishara volume. Wannan sune volume na karfin kuɗi da ke shiga a kowane wuri na candles. To yana tabbatar maka, kaga yana raguwa kasa, to yana tabbatar ma ga breakout a sama, an samu ka'ida na 1 na 2, volume yayi kasa. Wannan yana tabbatar ma ba hawa sama zai yi ba, za a shiga matakin rabawa ne, matakin hawa ya kare. Kaga da kanka za ka san matakin hawa ya kare da zaran kaga candle da movement na wato ainihin kasuwa. Kaga wannan kenan ketarewan karya, shi ma sunan shi broken layer ko breakout. To ketarewan karya kenan. Akwai wani abu kuma wato gera tafiya, yana kan misali kaman yadda yana hawa sai ya ɗan yi kasa a nan, yana gera tafiya ne, kuma ƙarfin na raguwa, wato recorrection, shi ba faduwa ba ne. Saboda haka sirrin kasuwan crypto, kar ka yi saurin fita ka tsorata, kuma kar ka yi gaggawan shiga don ka ga alamun hawa, sai ka tabbatar sai ka shiga. Haka kuma kar ka yi saurin fita don ka ga kaman alaman breakout ko spring na kasa, kaman faduwa ne. To kai dai ka san ka'idan kasuwa za ka bi, ba wato ainihin son zuciyanka ba. To daga wannan mataki na mark up, za a shiga matakin rabawa kuma, wato ainihin distribution. In aka rabawa masu saya, me zai faru? Wato zai yo sama sai ya yo kasa,
yana kasa markdown kenan. Haka ka'idojin guda hudu suke zagayawa akan kowane coin wadda zaka fahimce shi da ka'idan wato ainihin yadda zaka yi trading din a aikace a course namu na biyu insha Allah ta'ala. Wannan dai don ka tabbatar lallai nazarin Wyckoff yana aiki a kasuwan hada-hadan kuɗi. Sai a karshe abinda na kawo muku a muzakkirar shine wato demand and supply. Dole kasuwa sai da masu saye da abun sayarwa da masu saya sai ya haɗu sai a samu kasuwa. A crypto kuma muna faɗan guraren saye da sayarwa wato support level inda coin yake maimaita wato ainihin yake maimaituwa. Wato in yayo sama in ya zo wurin baya kasa sai ya sake yin sama yayi, to wannan wurin ana kiran shi support level. Wuraren da 'yan kasuwa suke saya kenan. Inda yake kaiwa baya wucewa kuma sai yayo kasa, in ya kai wurin sai yayo kasa sai mu zana layi, shi kuma shine resistance level inda ake saidawa kenan, inda target na kowa yake saidawa. Amma yana canzuwa support and resistance din wadda ba za ka fahimce shi cikakke ba sai mun je course namu na biyu, akwai babinsa na musamman. To wannan shi ya kawo mu ƙarshe. Misalin demand and supply shine ka ɗaucewa misali an yi wata shekara wato ainihin gonakin lemu sun yi 'ya'ya da yawa fiye da shekaran da ya gabace shi. Hakan ya faru ne dalilin samun kyakkyawan yanayi na wadda lemu yake so, na ruwa da zafi da daidaiton yanayi da sauransu. To za ka ga wannan shekaran lemun sayarwa ya shiga kasuwanni tare da faduwan farashinsa. Don me? Wato ainihin ta yi yawa. Supply din wato ainihin kayan ya yi yawa. An gane ko? Masu ɗaukan kayan kuma sun yi ƙaranci. Wato lemun ta yi yawa, masu sayan sun yi ƙaranci. To idan ka gwada wato ainihin demand din yayi high, sa'annan